wannan al'amari na yaƙi zai taɓa tattalin arzikin wannan zanga-zanga da ake tabbas zai haifar da yaƙi da Isra'ila da Amerika za su yaƙi Iran, amma kuma za ta kada su. Su kallon mu barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum yana bayani dangane da ainihin shigar rana ko kuma shigar shekara, sabuwar shekara ta 2026. A yau Malam zai mana bayani dangane da ainihin kashi na uku da kuma al'amuran da suke faruwa a ainihin yammacin duniya da kuma yankin Iran da Isra'ila. Ku zo mu ji don jin yadda Malam zai tabbatar da wannan ainihin al'amura da ainihin abin da zai faru. To akramakallahu, ya kake ganin wannan zanga-zanga da ainihin Iran take yi? Me wannan zanga-zanga za ta haifar? Ya kuma al'amura za su kasance tsakanin Amerika da kuma ainihin Isra'ila? Zanga-zanga da ake tabbas zai haifar da yaƙi. Yaƙin kuma zai taso ne babu zato babu tsammani. Da Isra'ila da Amerika za su yaƙi Iran, amma kuma za ta kada su. Tabbas yaƙin ba zai ba su nasara ba, kuma wannan al'amari na yaƙi zai taɓa tattalin arzikin duniya. Amma a tsakiyar al'amarin zai iya kasanta, sannan kuma ba shi ne yaƙin duniya na uku ba. Amma da yawan mutane za su yi zaton yaƙin duniya ne na uku. Amma har yanzu ba wanda zai iya faɗa maka usulin lokacin yaƙin duniya, kuma wannan dai ba shi ba ne gaskiya. Sannan kuma lallai yaƙin za a yi yaƙin, amma kuma ba za a jima ana yaƙin ba. Insha Allah. To alhamdulillahi, ƙasashen dai da muka ɗauko batu a kansu su ne wa'innan Isra'ila da Iran da Amerika kenan. Amma a ƙa'ida ba su ne mu so mu kawo karatunsu ba, amma saboda wani dalili, saboda wasu karatuttukan 'yan uwa ne suke buƙatan a fito musu da shi. Yawwa, to sai muka ga cewa wannan abubuwan da jama'a suka tambaya kamata ya mu maza mu zo musu da shi kamar yadda aka saba. To karatun da za mu yi yanzu shi kuma ya shafi duniyan ne kam. Wanda za mu yi shi yanzu kafin kuma mu ga menene gobe za ta yi, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kamar yadda muka gaya muku, a sabon shekarar nan muna da karatuttuka da yawa, ku ta bibiyan mu, za mu ta kawo muku. Sannan kuma za mu fidda addu'an da ya dace da wannan shekara, wanda yake zai zama jalabi da dafa'i da kuma buɗi a wannan shekara, saboda ƙalubalen da za a fuskanta a wasu yankuna. Kaga idan mun ba da addu'a, insha Allah Allah zai kawo sauƙin al'amari. Duk da cewa shi kasantan juyawan taurari yana tabbata ne cikin ƙudurin Allah. To saboda haka zai wahala ka ga abu ya juya bai kasanta ba. To ganin hakan ya sa ba don gwaninta ba ko wani abu, mukan fito mu sanar da mutane abin da zai iya faruwa, saboda ɗau mataki na addu'a. Maimakon a ce ba a san da zuwan abu ba, kaga sai ya wahala. Amma abin da a san zai zo, to za a tsaya da addu'a. Kamar mutumin da ya san lokacin mutuwarsa ne, kaga ai zai zauna ya ta ibada. To alhamdulillah, wannan shekaran za a samu amfanin gona sosai. Amfanin gona zai yi kyau, sai dai kuma fitowarsa ba zai wani fitowa da daraja ba, amma akwai yanayin darajar amfanin gona a makin uku, a darajarsa zai ɗauki makin ɗaya ne na daraja na tsadan kuɗi. Shi kuma wannan daraja ɗayan, idan manoma su shige shi za a samu mahaukacin kuɗi. To amma akwai yiwuwan karewansa. Saboda haka bana idan Allah ya kai mu karatun gobe, za mu kawo abubuwan da mutane ya kamata su mai da hankali wajen nomawa a wannan shekara idan damuna ta yi, wanda su ne za su fi kowane amfani kyau a cikin noman damuna, sakamakon faruwan wasu abubuwa da za a samu a damuna. To lallai za a samu amfanin gona sosai, kuma za a samu kuɗi kamar hauka. Ɓangaren kasuwanci a harkar social media nan za a samu kuɗi kamar menene. Shi yasa muka ce duk wanda yake da zumman kafa wani harkoki na sana'a, ko yake so ya tara, to ya ƙoƙari ya kakkafa foundation wannan shekara,
saboda ba lalai shekaran gaba ta kai na bana ba. To idan mutum ya ka tara abubuwa ya nema hanyoyi ya nema ƙofofi, to akwai dai albarka a cikin wannan shekaran, saboda duba da yanayin lokacin shigan shekaran shi kansa da kuma kansa burjin da shekaran take ciki da yanayin taurarin da suke juyawa a ciki. Sannan za a wasu daga mafi yawan mata, mafi yawan kuɗaɗen da za a samu za a kashe wa mata, ma'ana za a yi yawan aure a wannan shekaran, kuma za a yawaita yi ma mata hidima. Shi yasa ma muka yi bayanin cewa mata sai sun fi kowa samun kuɗi a wannan shekaran. Mazaje za su yawaita hidimta wa matansu, samari za su yawaita hidimta ma 'yan mata, zaura za su yawaita hidimta ma zaurawa. Abin haka zai ci tafiya. Mata dai a wannan shekaran za su samu kuɗi a hannun maza sosai. Ko kuma matan aure ku sani cewa biyayya shi yake sa kyautatawa. Yawwa, kai ki je ki saki jiki. Yawwa, to sai a dage da biyayya. Yawwa, in aka dage da biyayya sai a zata ma mallake mijinki kai. To sannan kuma matan kuma da za su fi kowace mata samun kuɗi a wannan shekaran, musamman a hannun maza, matan sultan su kuma za su bi sauran mata. Sannan kuma za kuma su fi sauran mata samun farin ciki sosai. Sai dai kuma wanda ya fi ka addu'a dole ya fi ka samu. Kai ki ji an ce don ke macen sultan ne ki kwanta, sai macen usuru ta zo ta ka samun kuɗin. Amma a kaddara ce, amma dole wanda ya fi ka himma sai ya fi ka samu. Kamar malami ne, ka taso gidan malami, babanka ya rubuta Qur'ani sai ka ce ai gidan mu gidan karatu, sai ya kwanta. Ka gani ai Qur'anin ba za ta zo ta same ka ba. To amma in aka nema sai ka ga idan an nema Qur'anin ta samu sai ka gana ce ai gado ne. To ita daman ana gadon basira, ba a gadon karatu. Karatu iya wanda ka nema za ka samu, ita kuma basira ana gadon ta. To haka saboda haka idan aka zauna wanda ya fi ka zama shi kuma zai fi ka samu. Ai wanda ya fi ka addu'a kai da ka zauna din dole ya fi ka samu, ko da ku kaddaranka ta fi nasa a wannan shekara. Sannan kuma za a sami yawan zubar jini babu gaira babu dalili. Sannan za a sami yawan zargi, abu kaɗan sai ka ga an tada hankali. Shugabanni za su dinga yanke shawara akan abin da bai dace ba, daga ƙarshe kuma su dawo su da sun sani akan abin da suka yanke. Za a dinga samun rikici da munafurci sosai a cikin zamantakewa. Sannan za a sami yawan gaggawa a cikin lamura. Komai kaga babu haƙuri. Mutane in aure ne kaga sakin aure lantana, batawa da abokan mu'amala lantana, babu haƙuri babu uzuri. Sannan kuma za a samu yawan ƙarfin sha'awa sosai. Wannan zai jawo a samu irin abin da ya danganci zinace-zinace. Allah shi kyauta, sai a kula da yara. Saboda ku kuma masu aikata hakan ko masu kokari ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zina wal gina la yatami. Yawwa, ko da kana da kuɗi kamar da zina sana'anka ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ko da ga kuɗin za a rasa ina ake kai kuɗin. So ai gina wadata ce. Ba dole kana aikata ba ka talaucin ba, amma fa ka san cewa ba za ka samu wadata ba. Wadata kuma shine komai. Yawa, kuma ƙarshe dai makoman sai talaucin ta biyo ba. Saboda wasu ana duba da yanayin rayuwar da suke ciki sai a lalata musu rayuwa, ko don wani abu da suke nema na alfarma. Allah ya ba mutum dama ya amfani da wannan dama, ko kuma ya ba su kuɗi, wasu suna cikin hali da talauci. To duk abin da ka sani, duk abin da kai mara kyau to za a maka. Su ma matan akwai shekaru. Yawa, akwai wanda su suke jefa maza cikin mugun hali. To saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Sannan kuma rayuwa za ta canza, musamman a wajen masu burjin wannan burji na jadayu. Sabon shekara ya fara a cikinsa za a samu alkhairai su ma.
To ranakun da za a fi samun alkhairai ko ranaku mafi kyau wajen taron addu'a ko wajen kafa abubuwa a wannan shekaran su ne ranar 1 ga watan 1. Idan za ka kafa wani abu ko za a je tsaye da magana aure ko wani al'amari, kun fahimta? To ranar 1 ga watan 1 ko 10 ga watan 1 ko 11 ga watan 1 ko 19 ga watan 1 ko kuma 28 ga watan 1 ko kuma 1 ga watan 10 shi ma ko 10 ga watan 10 ko 11 ga watan 10 ko 19 ga watan 10 ko 28 ga watan 10 ko kuma 1 ga watan 11 ko 10 ga watan 11 ko 11 ga watan 11 ko 19 ga watan 11 ko 28 ga watan 11. To waɗannan ranaku ne wanda suka fi kowace rana kyau a wannan shekaran don kafa abubuwa insha Allah. To wannan shine dai karatunmu na yau, sai a saurari kuma karatu na gaba. Akramakallahu, ga wani mai tambaya ya tambaya akan auren Maryam da Salisu, ya wannan auren zai kasance? To alhamdulillah, auren Maryam da Salisu wato shi aure ne wanda yake mai albarka, akwai kuma samun yawan zuriya, musamman ga wanda yake mai harkar social media ko malami ko duk dai wani sabga da mutum yake ko ma menene, inda ya san zai tsaya da dafa, to Allah da akwai ɗaukaka a ciki insha Allah. Akramakallahu, ga wani mai tafin hannu ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa da kuma ainihin abubuwan da suke tattare da shi. Wannan hannu dai yana buƙatan aure, Allah ya sa batun aure a kansa, kuma idan tunani na masa yawa. Akwai kuma kes na 'yan sanda wanda lallai ko su kai ko a kai su, Allah shi kyauta. Sai kuma lalacewan harkoki na damunsa, yana fuskantar lalacewan harkoki, sannan kuma zai fita daga cikin damuwa zuwa walwala, zai harkoki da manya, zai kuma bako daga wani gari insha Allah. To masu kallon mu duka anan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji da malam ya magana dangane da ainihin yadda za a ainihin kasance tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma ainihin Iran da suke zanga-zanga a wannan lokaci. Sannan kuma ku manta da cewa za ku iya tuntuɓin malam ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don gaya masa matsalolinku, da kuma za ku iya turo tafukan hannayenku. Kana kuma akwai magunguna da ake sayarwa a wannan cibiya ne albarka, magunguna kamar yadda ku sani. Sannan kuma akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana luwaɗi kana so ka daina, za ka iya tuntuɓar malam, in Allah yadda za ka zamu ka daina da wannan da yardar Allah. Abubakar Hussein Aram ma nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan talabijin mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.